za a kwashe bola. Dan bola ya ne. Dan bola. Dan bola. Dan bola ya ne. Dan bola. Dan bola ya ne. Dan bola ya ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannun ku da aiki. Da Allah malam ina so ka haɗa da wanda zai sai kana da daraja ne. Da daraja? To bara an kai ki gun wancan. Okay. Mutumin. Dan abu ya aka yi ne. Wallahi an samu harka. Kai, harka? Dan bola. Baby kai ne? Wallahi ni ne. Me ka zo yi a nan gurin? Ke me kika zo yi a nan? Kayan bola nake son siyarwa. To ai ni ma kayan bolan nake siya. Wai dama nan ne wurin aikin kullum kake ce mun kana ofis? Mana, nan ɗin ba ofis bane ko ba ki ga kayan aiki ba? Kwarai na ga kayan aiki. To me za ki siyar? Suna gidanmu. To mu je gidan naku in siya an baki kuɗi. Wai kai ko kunya ta baka ji? Kai, kunyar me? A ɓarawo kika iske ni ko me neman halak? Me neman halak? Saboda haka mu je da Allah in siya in baki kuɗi. Allah ya sa ma ba kayan sata bane. Na sata kuma? Mana, billahi lazi ke in na sata ne wallahi ba zan siya ba. Da Allah mu je. Za a kwashe bola, a kawo min bola. Za a kwashe bola, a kawo min bola. Dan Habu bare in je, harkar ta faɗa wallahi. Dan bola. Tacciyar firiza, lalataccen risho, kwandam silinda, kawo in siya in ba da kuɗi. Da ɗan bola ya zo, da Allah ta ko wuce. Dan bola. Assalamu alaikum jama'a masoya maza da mata. Ina masu buƙatar a yi masu talla, kamar tallan wurin masana'antunku, kamfanoni da kuma shagunanku. Har ma da masu buƙatar a tallata masu wuraren da suke yin shagulgulan bikinsu da sauran abubuwa. Ba mu tsaya a iya nan ba, ina masu buƙatar a tallata masu platform ɗinsu kamar website ko YouTube channel ɗinsu. Kai tsaye za ka iya kiran mu ta sashen kasuwancinmu ta wannan number waya domin mu tallata maka hajarka. Mai talla shi ke da riba. Za a kwashe bola, a kawo min bola.